Najeriya mu suna sai a teku, ƙauyuka da birni suna sai a teku. To mi gaisuwa gurin saraki, ku taho mu gaida rufi a dan ɗaki. Sarkin dawa zaki a gaishe ka, kifiya kake cinye mazan yaƙi. Namu abban Hafsat, farin gani jari ne. Ni naku na yau har kullum, Aliyu Adamu Sunna kiran ɗina shine ɗan sunna. Zan yi batuntuna ne akan Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasar mu na gobe. Da fari na sa Allahu gwani wanda ya abba da ummana, sannan kuma ya makan da Madina, ya saka mini ƙaunar annabi a ruhina. Yau zan tattauna magana ta ne kai tsaye akan Alhaji Atiku Abubakar mai gaskiya. Ɗan dami namijin ƙarfe, hadarin gabas ka zub da ruwa, gida da waje an more ka. Tasoki gudu, sa gudu, su gangara kai tudu. Mai son ruwa wannan ku ce da shi ya je rafi, ai mai shayi shi ya san darajar kofi. Duk wanda ya yi abin yabo shi za a yi wa tafi, in ga fura gefe a ƙyale batun kifi. Duk birni da ƙauyuka suna ta faɗin ka gwanki, Alhaji Atiku Abubakar, hadarin sama, sarugugi, kainuwa da shan ilahuna. So a nan zan dakata da tattauna batuna akan mai girma shugaban ƙasar gobe. Fata na ilahu ya zaɓa mana shugaba na gari a Najeriya mu. To, ni na kunniwa har kullum Aliyu Adamu Yusuf kamar yadda kuka sani. Zan dakata da jawabi na kamar haka kafin a sako wasu. Ku bi domin samun sababbin shirye-shiryen mu, ku biyo mu a channel din mu mai suna Chiroma TV a domin sauke sababbin shirye-shirye. Mun gode musu mu. Allah ya zaba mana shugaba na gari. Amin. Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba, duba ƙasan bidiyon da kake kallo ka danna subscribe, ka sake koma ka danna nan maɓalli